alhamdulillah muna ƙara yi ma Allah godiya. Dama na faɗi na nanata na ce masu suka harka ce ta trending, harka ce ta ƙarya ta trending, kuma shi trending lokaci ne trending. To yanzu ta fara juya wa ɗan ƙala ƙato, ko ɗazu abin da ake gaya min cewa yanzu shafin nashi in yi aka yi posting ciki sai an yi boosting an sa kuɗi domin a gani, kago ta ƙara ɗan ƙala ƙato sai ya yi boosting sannan a gani. Don Allah mai talla addinin Allah daga mai talla addinin Allah yana buƙatar sai ya yi boosting sannan a bi? Ai ita ƙarya fure take ba ta yaya. Wallahi yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Muhammadu Marwa da makami da bindiga bai iya ƙarar da sunna annabi ba, yayi yaƙi, shi ne ɗan ƙalaƙato na farko Muhammadu Marwa mai tatsi ne, bai iya ƙarar da sunna annabi ba. Na biyu Usman ɗan gungu ya zo yayi iya nashi. Usman ɗan gungu ya zagi duk wanda yake so cikin ƙasar nan, amma yanzu gashi nan raye kamar ya mutu, karatun yake bai zuwa ko ina, nan inda aka yi karatun nan ake wacewa a sha shayi a wuce wurin. To shi ma ku sa mashi ido, yanzu trending din media ta fara juya mashi baya, ya sa an buɗe shafi na Facebook sama da shafi 40 ana tallata tsine, can asa can asa, kuma mutum guda ne a shiga wannan shafin a yi sharing a yi comment a shiga wannan shafin, haka dai ake duk ƙarya ce, babu kowa. Malam mutumin da ya kasa mallakan masallaci ko na 5 salawat bai da wani markas ko wani santa da yake isar da sako sai cikin studio ne aka yi, ko tambaya kai ba a baka ansa sai an je studio, saboda dama da awar ƙarya ce. Wallahi duk mai ilimi ya san masu suka yan dubaru ne da yan falsafa da damfara da yaudara su ne suke rike da aƙida, amma ba ilimi ba ne. Shakka biyu gobe tambayoyin da ya mashi 100, idan ka ji yadda ya ansa tambayoyin sai kai ta dariya, ka san an cin mashi an ƙure shi. Allah ya saka malam Kabiru da alkhairi, ka san shi daga cikin baiwar shi duk wanda ya sa gaba sai ya kai shi ƙasa. To wallahi ya riga ya gama da masussuka, yanzu yan dubaru ne kawai suka rage mishi, ka a ce bai motsi, saboda yan ƙalaƙatun da kenan idan ba a magana za su ga kenan babu shi ya tafi. To yan dubaru ɗaya ne ke sa masussuka ana fitowa ana yin yan maganganu kada a ce babu shi, amma ai ta riga ta ƙare ba ɗan ƙalaƙatu, wallahi ta riga ta ƙare ba shi. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tozartar da shi, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ƙasƙantar da shi.